ga gwamnan gobe da yardar ubangiji rabba. ga gwamnan gobe Kaura ne gwamnan gobe. mujaddadi na siyasa ne garnagagi namijin gaske mai ilimin addini ne zaki tarwatsa mai gaba yan kebbi suka ce in yi sakon duka al'umma ne aikin mawallafi aike Kaura ne gwamnan gobe. Kaura al'ummar kebbi sun ce ga sakon ka mu miƙa shi Kabiru Sani ya ce in yi sakon Kabiru Jahil ne aikin mawallafi aike Allah ya baka muradinka Allah ku tsare Kaura. Amin. Ya zamo gwamnan jihar Kebbi. Amin Allah ga gwamnan gobe da yardar ubangiji rabba ga zaɓin talakawan kebbi shi muka tantance daga ta Nasir Idris dan ba zai ci amana ba gaskiya Ga gwamnan gobe da yardar ubangiji rabba. Ga zaɓen talakawan Kebbi da shi muka tantance. Dakta Nasiru Idris dan ba zai ci amana ba gaskiya. ya hayyul qayyim in saka kashi na fi ganewa to Ga gwamnan gobe. kai mawadaci ne tunda na aka bai taba karewa Kaura ne gwamnan gobe. ga wani kuka na kai kadai kake iya sharewa Ga gwamnan gobe. ya tutal mulki yanda da ka so ka badawa ban taba yin roƙo gunka kai ka juya bukatar ba sai ka biya Ga gwamnan gobe.